dandalin SD Boy 24 TV. A yau dai za mu tattauna ne tsakanin jarumai guda biyu, Auta MG Boy, Sani Ahmed. Yawwa, idan har ba damuwa, Auta MG Boy, kai ne za ka fara, mu je zuwa. Ina son ki an gama, zan ci ko da raba. Guy, gaskiya ne Auta MG Boy, ni wallahi wata kunya kama nake to a cikin soyayya har wata kwaɗar rama. Gaskiya wa'annan kalaman sun fita daidai, ni dai gaskiya sun ma Auta MG Boy. Yawa idan har ba damuwa, Sani Ahmed, bismillah. Ya ba na ke kawai yafi, ganin kina sakan karfi. Gaskiya ne Sani Ahmed, gaskiya kai ma dai ba zan ce komai ba, a baka ita kai ta hiye ma komai. Gaskiya ne Sani Ahmed, to na ji daɗin wannan sosai, yau ni na ji daɗi sosai. Idan har ba damuwa, Auta MG Boy, kaɗan ƙara ba mu wasu kalaman kaɗan mu sha. Inda zan faranta ranki zan ci ko da bashi. Kai, gaskiya ni dai cikin wa'annan jaruman guda biyu, ni dai ba fa zan ce komai ba. Ba fa zan ce komai ba, masoya ku ne da kanku za ku tantance min wane ne gwani.